rayuwa top tv tashar al'umma danna mana suscribin kana danna alamar kare da domin samun sabbin shirye-shiryen nan suna bayyana cewa a ci gaba da harkokin kasuwancin da ƙasar Nijar take ke a yanzu ta samu haɗin gwiwa kasar Maroko, a yanzu dai shugaban kasar ta nijar ya amince da hada-hadar dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu haka zalika idan shine farkon shigowar ka wannan tasha na farko ka danna na kana ka danna na alamar gararrawa sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a fadin najeriya da duniya ma baki daya kasar Maroko ta haɗe gwiwa da kasar niger a halin yanzu shugaban ta ya amince wa Maroko domin su dinga yin kasuwanci a a yanzu dai a da wasu manya-manyan kasar ta Nijar wanda ta kai cewa hukumar CNSP ce ta bayar da wannan sanarwa a yanzu dai hukumar ta CNSP za iya cewa tana wani babban matsayi a kasar ta Nijar wadda ita ce mai fada a ji a halin yanzu a yanzu dai hukumar ta CNSP ita ce ta yanke wannan hukunci na hada-hadar kasuwanci da za ta dinga yi da kasar Maroko a yanzu dai shugaban kasar maroko ya bayyana jin dadin a akan haka a yanzu dai kasar niger din ta tashi ne domin ta tsaya da kafafuwan ta bayan cire mata komai da aka yi a lokacin ka da ta gabatar da juyin mulkin tsohon shugaban kasar a halin yanzu wanda ta kai cewa hukumar ikowas ɗin hadin kan kasashen afirka ta sa mata ido a kan maganar juyin mulkin, wanda ta ta cewa abubuwa da san. tana karuwa da su a bangaren hukumar ecowas din da dai, mutane kuma wasu suna bayyana cewa wasu daga cikin kasashen afirka da dama sun gabatar da juyin mulki ba a tsawatan musu ba a kai amma kuma ƙasar Nijar ta gabatar a mata wannan abu dai mai saurare ci gaba kasan da kasancewa shire da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a a kake Najeriya da duniya